Wai tsaya, shin Sergio Ramos nake gani ko kuma Toni Kroos? Da alama dai duka biyu ne a guri guda ɗaya. Lange-lange mai ramar ƙeta, ɗan fulanin Real Madrid da kuma Netherlands da kuma Spaniya duka a guri guda. Magana ake ta Donny Hodgson Wismula. Haifaffen garin Amsterdam da ke Netherlands, tashin ƙasar Spaniya ya kasance silar karyewar rekod ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa na Real Madrid tun bayan kafuwar ƙungiyar bayan shekara 123, inda aka siye shi na ɗan wasa mafi tsada a ɗan wasan da yake taka leda a baya akan zunzurutun kuɗi na euro miliyan 58. Kafin wannan lokaci, Eder Militao shi yake ɗauke da wannan kambu, inda aka siye shi akan euro miliyan 50 daga Brazil, sai kuma Philippe Mendy wanda shi ma aka siye shi a ƙungiyar akan kuɗi euro miliyan 48. Bayan haifar shi da shekara 5, iyayensa suka koma Spain inda ya ci gaba da taka ƙwallo. Yana ɗan shekara 10 ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matasa ta Malaga suka ɗauke shi. Daga baya yana ɗan shekara 16 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Turai wato Juventus suka nuna sha'awarsu a 2021, inda ya koma ƙungiyar yake goya lamba 4. A Januwari shekara ta 2024, Juventus ɗin suka tura shi loan zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta AS Roma, inda ya buga wasanni guda 14 sannan ya ci ƙwallo guda 2. Saboda matsalar kuɗin shiga da ƙungiyar take fama da shi bayan ya dawo Juventus ɗin, suka sai da shi zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth da take Ingila wato a Premier League, inda ya ci gaba da nuna kansa duk da cewa a lokacin yana da ƙalubale manya-manya ganin yana taka leda da manya-manyan 'yan wasan baya a wato Premier League ɗin. Bayan kusan wata 3 na faɗi tashi, Hussein baya samun damar taka leda 100% a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth. Ranar 30 ga Nuwamba shekara ta 2024, Marco Sesi ya samu injuri wanda yasa dole aka cire shi domin shigar Hussein ɗin. Ya tare matuƙar ƙoƙari a wannan wasan wanda yasa duniyar ƙwallon kafa ta kula da ƙoƙarinsa, wanda yasa aka ci gaba da sa shi a wasannin da suke zuwa. Bayan ya zama first 11 a wannan ƙungiyar ta ƙwallon kafa ta Bournemouth, ya samu nasarori daban-daban wanda yasa wato ƙungiyar ta Bournemouth ta ci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United 3-1 da kuma cinye manyan kulubluka a Premier League ɗin. Ya samu nasarar zira ƙwallaye 21 a wannan kakar wasan. Yana da salon tare idan ka duba da kyau irin na Sergio Ramos, sannan kuma passing kai ka ce Toni Kroos ne. Matsalolin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ke fama da shi a wannan lokacin wanda ya haɗa da injuri na Carvajal da kuma injuri na Eder Militao da kuma injuri na Rudiger da kuma kwaɗancin da Alaba da Mendy suke yi a wannan lokacin, yasa doliya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid sai ta bazama wato duniyar ƙwallon kafa domin samo ɗan wasa mai inganci domin tare bayan ƙungiyar. Sun samu nasarar samun ɗan wasan da zai musu abin da suke da bukata, sai dai kash a lokacin duniya idan tana kan ɗan wasan, sannan ita mu ƙungiyar ta Bournemouth ba su shirin barin ɗan wasan ba ya tafi zuwa wata ƙungiya. An yi taɓarza a kan ɗan wasan kafin daga baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid suka saki zunzurutun kuɗi na euro miliyan 58 domin ɗauke ɗan wasan. Ya zo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ranar 17 ga watan Mai shekara ta 2025, sannan ya yi sainin na kwantiragi a ƙungiyar har zuwa July 2030. Fatan da muke yi kawai a nan shine cewa kada ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid su yi asarar kuɗin tara, wato kuɗin da aka zuba domin siyan wannan ɗan wasa, wanda kada daga baya wato ƙoƙarin da yake a yanzu ya silale ya dawo kamar yanda wato ƙoƙarin da Alaba da kuma Mendy suke a baya, wanda yasa yanzu sun lalace gabaki ɗaya 100%. Me zai hana ku yi liking, sannan ku yi share, sannan ku yi commenting da Hala Madrid domin samun zafafan labarai akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid.